ka gane, zan zamo maka garanti a gun ubangiji. Ba zai yiwu ba ne wani matsala ya sake faruwa da kai na kunci babu kan tarwada da gashin kanka. Hatta gashin kanka ya yi girma ka sake askewa ba kai ba wahala. Ni ne na faɗa, ni Muhammad ni na faɗa. In Allah yadda in ka yi shi zai yi. Saboda na yi wa mutane bila alati ba a lissafi ne. Wannan sirrin da kake gani. Idan kana so babban kuɗi ka samu magudan kuɗi, irin su manya-manyan kuɗaɗen nan, za ka nema kan gaiwa. Gaiwa shine kifi mai wanda ake samun shi a ƙarƙashin ƙasa. Har da wanda suke noma a Chadi sai dai ka ga abun noman ya yanke kifin, dama a cikin taɓo yake rayuwa a ƙasa. Idan ka samu kansa ka ƙara da kan tarwaɗan guda 30 ɗin da gashin kanka ka daka. Yanzu kan ka fita daga hanyar yara ka koma harka da manya. Billahi lazi duk namijin da ya yi wannan sai ka ga matsayinsa. Ko kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba, kai ko kai pagan ne, idan ka yi wannan Allah zai baka abin da ya kamata. Saboda Allah ya kawo mu duniya ne don mu bauta masa. Mu ne kawai muka yanke kabilu daban-daban, addini daban-daban. Ba ka ba, a gun Allah ɗan adam ne. Ka gane? Mu ne muka kawo wannan abubuwa da dama a cikin lamarin. Allah kuma ya bar mu a hakan da muke so. Allah yana matuƙar son ɗan adam fiye da yadda kake tunani fa. Ɗan adam ne dai sai a hankali. Ka gane? Komai matsayinka, komai girmanka, ko da kai waliyi ne, ɗan adam sai a hankali. Iya maganan da zan iya gaya ke. Mu 'yan adam da aljanu, Allah ya halice mu don mu yi mishi bauta ne. Ma halika jinni wa alinsu illa liyabudullah. Wannan ma fa'ida ne babba. A jikin ganyen mangoro ake rubuta. Ma halika jinni wa alinsu illa liyabudullah. Ganyen mangoro dugu. Ganyen mangoro guda dugu. Ka saurara bidiyon nan. In ka zana jikin ganyen mangoron gaba ɗaya, sai ka nemi tukunya na laka. Ba za ka wanke ba, za ka juye ganyen mangoron duka a cikin tukunya na laka. Sai ka cika shi da ruwa ka rufe. In yayi kwana 3 kullum da daddare ka ɗebi ruwan ka yi wanka da shi wuri mai tsafta. Billahi lazi za ka ga abun mamaki. Za ka san lallai maganganun da nake faɗa akwai gaskiya a ciki. Saboda wayansu za ka iya ɗauka ba zai yi ba, wayansu za ka ɗauka zai yi. Allah mai iko ne. Amma sirrikan nan da nake bada sai da na tace duka.